da su ba haka muka yi da su ba, za mu shirya da su ba za mu shirya da su ba, dan ba za su yi da mu ba, ba za mu kara da su ba. akwai bukatar mu duba mu canja canjin kasa. ba haka mun kai zato ba, Haka muka yi zato ba, ba za a kare da mu ba, za a kare da mu ba, dan ba za su yi da mu ba, ba za mu kara da su ba. akwai bukatar mu duba mu canja canjin kasa. akwai bayani Akwai bayani kasata, canja canji mu canja canjin kasata, sake tsari gara mu sake tsarin kasata, a busa tashi a busa tashi kasata, ina dalili wai ina dalili kasata, ba su kati gara mu ba su kati kasata, canja canji su dan kula bana su koma gida. Canja canji kasata, kar mu koma ruwa, da akwai alama su dan kula za su nome aya, mu fitar da zaɓe Aminu Waziri ya rike kasa, tambuwal kundu PDP gidan karuwa. Inji santurakin Sokoto namu dai garkuwa, Abdul Samadu na Sokoto mai biyayyar uwa, da Bashir Gorau na matasa sun kace a fito a yi tambuwan a PDP gidan karuwa. Kuma canja canji Kasata kar mu koma ruwa, da akwai alama sakan kuɗi za su rushe ƙasa. fitar da zaɓe Aminu Waziri ya rike ƙasa, tambuwan kuma bi PDP gidan karuwa. Kira ya Allah gare shi muke bidar taimako, ƙasa da gadon mu amma mu muke yin dako, muna da haƙƙi sun gagara sauke haƙƙin jiko, ina ga 'yanci ashe wahala kawai muka rako, ya kira mu bila asusu ya ce miyo bai yi ba. kuma canja canji Kasata kar mu koma ruwa, da akwai alama sakan kuɗi za su nome aya. fitar da zaɓe Aminu Waziri ya rike ƙasa, tambuwan kuma bi PDP gidan karuwa. akwai lalura kayan masarufi na ninkuwa, dala da fetur farashi na ta mugun hawa, kashi 80 talakawa ne suke dokuwa, sun kasa sauke haƙƙi na abin da ke faruwa, da kare da doki ba za mu bari su take mu ba. kuma canja canji Kasata kar mu koma ruwa, da akwai alama sakan kuɗi za su rushe ƙasa. fitar da zaɓe Aminu Waziri ya rike ƙasa, tambuwan kuma bi PDP gidan karuwa. Fadar ku ce da tsaro amma kasa babu, lemon roba kuke sha talaka ya sha zobo, kuma kun rufe boda abincin gida babu, idan muka ce za mu canza kun ga ba aibu, daga tambuwal ya shigo kun ga sai a sa aya. kuma canja canji Kasata kar mu koma ruwa, da akwai alama sakan kuɗi za su nome aya. fitar da zaɓe Aminu Waziri ya rike ƙasa, tambuwan kuma bi PDP gidan karuwa. Mu duba Sokoto ci gaba gashi nan mun gani, harka ta lafiya ga asibiti ga magani, a arewa kan ba kamar ta ku garzayo ku gani, harkar muhalli da raya ƙasa da hanya tuni, aikin gadojin sama da na ƙasa bai koyo ba. kuma canja canji Kasata kar mu koma ruwa, da akwai alama sakan kuɗi za su rushe ƙasa. fitar da zaɓe Aminu Waziri ya rike ƙasa, tambuwan kuma bi PDP gidan karuwa. Ba zan kasa abin ba sai na faɗa ni, halin ƙasar a yau ni na tsorata ni, mulki suke ƙasar duka ba mai ma'auni, ba mai ba su shawara su 'yan bani na iya. Ku taho mu kori yunwa al'ummar ƙasa jan. kuma canja canji Kasata kar mu koma ruwa, da akwai alama sakan kuɗi za su nome aya. fitar da zaɓe Aminu Waziri ya rike ƙasa, tambuwan kuma bi PDP gidan karuwa. kuma canja canji Kasata kar mu koma ruwa, da akwai alama sakan kuɗi za su rushe ƙasa. fitar da zaɓe Aminu Waziri ya rike ƙasa, tambuwan kuma bi PDP gidan
tausayi ba fa dai mugu ba, mai taimako tambuwal, mai taimako tambuwal, muna mu ne tambuwal, muna mu ne tambuwal. Najeriya sai tambuwal. Kuma canja canje Ƙasa ta kar mu koma ruwa. da akwai alama Sakan kudu za su nome aya. fitar da zabe Aminu Waziri ya rike ƙasa. tambuwal. Kuma bi PDP gidan karuwa. Magana ake ta kasar gadon mu Najeriya. Wasu 'yan tsirarun mutane na ta shake wuya. Sun yashe komai muna kuka suna dariya. Bayan da sun yi alfaharin gyara Najeriya. Mun ɗora dukkan zaton mu akan hakan gaskiya. Sai gashi ta kasa sharar jam'iyyar tsintsiya. An sha mu tofa mun warke yanzu Najeriya. Awwali lamari na rike tambuwal gaskiya. Kuma canja canje Ƙasa ta kar mu koma ruwa. da akwai alama Sakan kudu za su rushe ƙasa. fitar da zabe Aminu Waziri ya rike ƙasa. tambuwal. Kuma bi PDP gidan karuwa. Mu duba kishin kasar da yake jinin tambuwal da ma kwarewar satin daga baya yayi alkawal na a haɗe kai a gyara ƙasa ta zauna kalau da ya gane karya suke ya sake su kuji maci wallan muna gurin tambuwal muna gurin tambuwal zabun mu ne tambuwal zabun mu ne tambuwal Allah ka iya mu kai Allah ka rika mu kai tambuwal na'uzu minkum su dan kula kun fuzare kaso canja canje Ƙasa ta kar mu koma ruwa. da akwai alama Sakan kudu za su nome aya. fitar da zabe Aminu Waziri ya rike ƙasa. tambuwal Kuma bi PDP gidan karuwa. kasa ba a fito a duba wasu na tafawul sun buge isar ba su san halarci ba muna ta ɗorarwa a faɗa ana nata zaben su ko a gaba ba za mu ƙara Mun ga ɗan ƙasa na gari tambuwal abin fahari mai san a gyara gari. mun fito mu nuna ta a ƙasa a inganta Ko mun ka kyale su ɗan kudu sai su rushe ƙasa. kuma canja canje Ƙasa ta kar mu koma ruwa. da akwai alama Sakan kudu za su rushe ƙasa. fitar da zabe Aminu Waziri ya rike ƙasa. tambuwal Kuma bi PDP gidan karuwa. Ba haka mun kai da su ba, Haka mun kai da su ba, za mu shirya da su. ba za mu shirya da su ba, dan ba za su yi da mu ba ba za mu ƙara da su ba. akwai bukatar mu duba mu canja canjin kasa Ba haka mun kai zato ba, Haka mun kai zato ba za a ƙare da mu ba. Za a kare da mu. dan ba za su yi da mu ba ba za mu ƙara da su ba. akwai bukatar mu duba mu canja canjin kasa kuma canja canje Ƙasa ta kar mu koma ruwa. da akwai alama Sakan kudu za su nome aya. fitar da zabe Aminu Waziri ya rike ƙasa. tambuwal Kuma bi PDP gidan karuwa. Akwai bayani, akwai bayani kasa ta canja canji, mu canja canjin kasa ta a sake tsari, gara mu sake tsari kasa ta a busa tashi. a busa tashi kasa ta Wai ina dalili, wai ina dalili kasa ta mu ba su kati, gara mu ba su kati kasa ta canja canji. Sadan kudu bana su koma gida. Ba su kati, gara mu ba su kati kasa ta a busa tashi. A busa tashi ƙasa ta. Sadan kudu bana su koma gida.